Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos. Na faɗa miki na da miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba, ki haƙuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa, da raina da rabuwa na zaki ganewa, ni da ke sirrin juna za ni ɓoyewa, ra'ayina ke ce kika zaman totawa, ki kula min da kaina majin sirrina, hakan shi ne zai sanya ruhina, wa'adina ya zo in dai ba kya sona, tunda na ji waɗansu akan ki suke zagina, kin ga tauna san ba a yi sai da kora, fikira na gefen ki na zo na sarara, ko a ɗan aiki ɗauke ni na kore kura, ni fa ba komai kanki ko da an min kyara, ni kawai sanki nake dan zuciya ta harbu, da a ce zaki shago. Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.